wannan yaron da kuke gani matashi dan gidan tsofin shugaban kasa Muhammad Gaddafi na Libya, shi ma sun kashe shi, mai sunan Saiful Islam. Allah ya ji kansa da rahama, Allah kuma ya gafarta masa. Allah ya ji kansa da rahama. Ana kiran Saiful Islam, yana da hali irin na Muhammad Gaddafi, yanda shi ma yake so ya gina kasansu kamar yanda Turai take, amma hakan ba su samu dama ba saboda ba za su taba bari ba. Sun je sun kashe shi, ya shekaru aru a kaso na wannan a Masarata. Shi wanga Saiful Islam shine ya zo Nijar, ya yi shekaransa 3 a Nijar lokacin mulkin Muhammad Yusuf, lokacin da aka zo aka karbe shi aka maida shi Libya. Bayan nan kuma suka tsunduma shi a kaso, ya yi shekaru da dama a cikin kaso na Masarata. Bayan nan suka sake shi, ina ji ta sakin shi zuba fi shekara 1 da wasu watanni ba. Suka sake shi kuma yanzu sun zo sun kashe shi. Kuma shine yaro ɗaya tilo ɗal wanda shine ya san inda ma'adanan shugaban ƙasa yake, Muhammad Gaddafi, wanda ya san dukiyan mahaifinsa. Shine yaro wanda ya zauna da mahaifinsa, ya san sirrin mahaifinsa. Shine yaro tilo wanda suke yan ƙasan suke tuta in ya tashi zai maye gurbin shugaban ƙasa Muhammad Gaddafi. Amma hakan bata samu dama ba, sun je sun kashe shi. Kuma sun zo suna taɓaɓato mai ya yi tsada, dolar ta yi tsada, komi ya yi tsada, ga ruwa, ga miye na sha, ga shi nan duk abubuwa kala ne, maza sun yi zanga-zanga. Kuma daga wani matashi ya fito yana zabure zai kawo musu gira, sai kawai zuwa kashe ka kwash, yadda ka san ƙoi kwash, a zuwa kashe ka rufe bakinka. To Allah ji ransa da rahama, Allah gafarta wa'annan mutanen. Wallahi duk yanda kake da su sun fi ƙarfinka. Da su ne a ƙasashenmu wa'annan Laraba ka da sun ta kace ƙwangwali na ruwan ragwajal. Allah in sun ƙwangwale wani, in sun ƙwangwale wani kai, na rantsi da Allah ba abin da zan ce dai. Allah ya ji kan Saiful Islam, Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya gafarta masa, kuma Allah ya ji kan Muhammad Gaddafi, Allah ya ji kansa, wanda shine shugaban ƙasa wanda ya zo ya haɗa Afirka gaba ɗaya, wanda ya so ya haɗa kuɗi gaba ɗaya, wanda baya rena kowa, wanda duk ɗan Afirka ne. Allah ji kan Saiful Islam. Ina muku fatan alkai. Dole ne sai mun yi suya fanke cikin gatan uwarka, dan me reda mu uwarka buda. Ka tabbatar sai uwarka ta haihu muka kani. Kuma mu ne uwayen shi cikin ariforta me nan za mu cin uwarka, nan za mu kwanta uwarka ta haihu muka kani, dan me reda mu uwarka buda. Gatan uwarka wanda ya sanka duk marra wahida ahadin ku gaba ɗaya sun kamtsa mu uwarsu. Uban da ka yi wannan bokal din yana cikin wannan group din bai nuna ma jama'a ba, bai hito ya gaya ma jama'a inda kake ba, uban shi ya kamtsa mu uwa ta bula ko dan gidan kai. Uban da ya hada wannan group din ma uban shi ya ci uwa ta. Duk wani dan Abijan mai a kasarin ku 99 duk dabbobi ne, karnai ne, tumaki ne, bayu ne ku, dan me cin ku diyan banza diyan wohi diyan asara. Bun ga dan shege da ka neman kasashe shiri kamar ɗan Niger mazauna Abijan. Ubangiji Allah sa a juyin kasa, Allah sa wannan kasar ta jirkici. Dama kasar kahirai ce, kasar Yahudawa ce, dan me tun uku. Duk abinda kuka yi mu ya daina ba mu mamaki. Awon da ke dafa muku abinci kuna ci ba su wankan haila, ba su wankan janaba, kullum kuma cin su ake koron lokaci ba su wankan janaba. Dama arna ne ku, kahurai ne, kun barranta da musulmi. Duk karan da ke son a zo a kawo hari cikin kasar musulmi ya barranta da musulmi. Diyan banza diyan wuhi. Ruwanka in ka sha akwai haila ciki, tuwanka in ka ci akwai haila ciki, komi za ka ci akwai haila ciki, in babu haila ciki akwai maniyi. Awon da ke dafa abincin ba musulmai bane ba su ma san menene wankan haila ba, ba su wankan haila, ba su wankan janaba, kuma koron lokaci cin su ake habbakin titi. Yo zuciyoyinku ne sun rige sun gurbata. Duk uban da ya je yana imani jira wani abu in bai yi ba, in dai dan sunna ne uban shi ya kamtsa mu uwa ta bula, in kuma dan kahira ne uban shi ya wata daga tsaye. In dai kai cikakken rajil ne uwarka ta haye ka da jini halattaccen jini kana ji kai dan halaka ne, dan me tun uwarka fali fadi a raifar din ma fadi take. Yanda a wannan dabbobin suka zo aka kashe su, haka nan kai ma za a yi tare ga matsoratan banza, matsoratan wuhi, maha'inta, mayo da ramaciya amana. Ku kahe kamera bayan kamera ne za kuma mutane ku kuma dan Daudu kawai kare yan fuware wai bokal ma ni za kai. Wakka bata iya ka da jini ba.
aje a samu wani sarata rayuwar shi halbi ba ta ni ko kai ba rajil bane ba kai ba namiji ya ci uwarka aka haye ka ba kai ba namiji ya ci uwarka aka haye ka ba lesbian aka yi uwarka ta haye ka. Abdallah King, wallahi ba za mu zuba ma ido mu kyale ka ba. Ka rika rage ma zagin ka tsawo. Kana zagin mutane, kana zagi har ya dawo kanka. Kuma mu da ba mu ce ba mu gani ba kana zagin mu. Ka huto ka zagi yan Daudu. Ka ce uban da ya taba alaka da dan Daudu da wanda ma ya tuba. To bara mu gaya maka kaji Abdallah. Wallahi ko Allah subhanahu wataala in dai ka mai laifi ka tuba na gaske har zuciyarka iya yafi ma bere kai ka ce ka haɗe dukkan ka zage mutane ba yiwa Abdallah idan ɗan Daudu ya taɓa ka mun yadda ka zagi ɗan Daudu amma da Allah zagin ka ya daina tsawo sosai ɗin na haɓa zagin yana tsawo ya je ya yi lauje ya korkoro da kan mu ya dawo kanka me amfanin shi a rika takaitawa da Allah Abdallah kullum muna ba ku shawara zagi idan mutum zai yi shi ya zagi iya wanda ya taɓa shi idan ka ga ba za ka iya ba ka zaga duka amma da Allah wannan zagin naka wallahi yana tsawo wallahi na yi mamaki